Ahí, ok. HNB Record. Ajá. Sama. Dangi sena ta murna auren kwa an ka daura Aliyu Haidar ne ango Ummi Amina Amarya. Dangi sena ta murna auren kwa an ka daura Aliyu Haidar ne ango Ummi Amina Amarya. Dangi sena ta murna auren kwa an ka daura Aliyu Haidar ne ango Ummi Amina Amarya. Farko na san ya Allah sarkin da yayi magarya ka taimake ni baiti wa ango amarya aure ku kai na kauna ango mijin amarya ni kuma ina tawaka sallan kidan jabarya bikin ku na kida ne waye bai san ku ba amarya ke da ango tare yan uwa mu kuma muna tawaka mu kauda yan uba biki akai na aure biki akai na aure Amina za ta tare dangi suna ta murna auren kwa an ka daura Aliyu Haidar ne ango Ummi Amina Amarya aure ya lawa sanna ga dan Amina manzo dan Amina dan Abdullahi garkuwa na Haidar da kai da Ummi aure ku kai da kauna komai wuya ku jure shi ne roko da kauna Amarya ke da ango na san kun san batuna komai wuya ku jure sanna ta annabi na dangi suna ta murna auren kwa an ka daura Aliyu Haidar ne ango Ummi Amina Amarya bikin ku da gida ne waye bai san ku ba Amarya ke da ango kun tare yan uwa ni kuma ina tawa ka zan gaida yan uwa biki akai na aure biki akai na aure Amina za ta zauna dangi suna ta murna auren kwa an ka daura Aliyu Haidar ne ango Ummi